ka shiga Salanshiyo app ɗinka akan profile ɗinka ka je ƙasa za ka ga wurin Train AI. In ka yi clicking ɗin shi zai kawo ka wannan page, zai kawo ka page nan. So akwai dot ɗin nan guda uku, layika nan guda uku. Ka yi clicking ɗin shi za ka get started Train AI campaigns. So in kana so ka fara yin campaign ɗin nan shi campaign ɗin nan za ka zo ka yi clicking. Ka yi clicking zai kawo ka page kamar wannan. Ko in ka yi clicking Train AI zai kawo ka nan wurin. So in ka zo in za ka yi abun nan especially is exclusively for Nigerians. So in ka zo ka yi clicking campaign ɗin nan zai kawo ka. So nan wurin zai kawo ka match campaign zai ce maka Nigeria accent. Why abun nan ɗinka is campaign abun nan ɗinka is accent ɗinka. Abun da ka yi selecting wurin language ɗinka is correct da wannan sai ka yi clicking join campaign ɗin nan. So idan abun ya ƙi ka zo kan profile ɗinka a nan ƙasa sai ka zo daidai ƙasa nan sai ka ga edit language. In ka yi edit language sai ka canza ka sa Hausa. So in ka sa Hausa native zai nuna maka where's your dialect from. Za ka sa Nigeria, ka sa which region of this country, ka sa Kano ko Katsina. So sai maybe in ka yi saving haka shine zai iya kawo maka wancan campaign ɗin. So kai ka koma wurin campaign ɗin nan sai ka zo sai ka yi join campaign. In ka yi join campaign kawai sai ka fara. Abin da za ka yi shine share a favorite childhood memory. So yanzu yana tambayan question sai ka ce first question shine how old you were when this happened. Sai ka faɗa lokacin da memory ɗin ya faru ga abin da ya faru ga abin da ya sa. Where this memory took place sai ka faɗa ya faru ne a wuri kaza kaza da turanci duka ka faɗa mishi. So instead of kai earning 500 haka samu 1500 in app coins. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa muna da rabo a ciki.